أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. بايا يا جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن كي سابوني كو باقوني أولا تشتامو شنال نامو كدنا سبسكرايب دومن سامي أبدت أكن دكن توغن سمونا أديد المسلمش إن شاء الله. أيو إن الله دا باتر بات لوك تشيبا منا سمقاومكو بياني أكن waɗansu magunguna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da sauran a'imma suka lazumci su a yayin rayuwarsu. Wannan addu'o'i ba su da matuƙar wahala, ba su da wahala a baki, amma suna da magani matuƙa. A lokacin manzon Allah da sauran sahabban manzon Allah da a'imma, za ku ga ba irin manyan likitoci kamar a ce doctor da ya karanci wani fanni kaza ya kware akan fannin nan matuƙa, amma suna addu'o'i Allah na ba su kariya. A da nan ba su da wahala a baki, kuma suna magani duk wasu irin cutar da ta same ka ko kuma suke fuskanta ka. Amma mutane ba sa mai da hankali. Addu'an nan dai da za ku shine ku ce mai bismillahil ladzi la yadurru ma ismuhu shay'un fil ard wa la fis sama' wa huwa samiul alim. So uku maganin hawan jini, bismillahil ladzi la yadurru ma ismuhu shay'un fil ard wa la fis sama' wa huwa samiul alim. Ita ma so uku maganin arjanu, bismillahil ladzi la yadurru ma ismuhu shay'un fil ard wa la fis sama' wa huwa samiul alim. Ita ma so uku maganin HIV, bismillahil ladzi la yadurru ma ismuhu shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa samiul alim. Ita ma so uku maganin shaydanu da sauransu, bismillahil ladzi la yadurru ma ismuhu shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa samiul alim. So uku ita ma maganin barayi, bismillahil ladzi la yadurru ma ismuhu shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa samiul alim. So uku ita ma maganin hawan jini, bismillahil ladzi la yadurru ma ismuhu shay'un fil ard wa la fis sama' wa huwa samiul alim. So uku maganin kowane irin ciwo insha Allah.